A bidiyon mu na baya na nuna muku yadda na kera head tube na keke electric da nake kera frame ɗinsa wanda ya karye na dalma kenan. So wannan kuma shine ci gaba a yayin da za ku ga ina auna ainihin wajen ɗaura tayan baya tare da wajen sa notunan shi na smart guard, kariya da kuma stand ɗin shi. So kun ga na shata shi da maka sannan kuma ina punch ɗinsa. Zan yi amfani da drilling machine in huhuda shi. Sannan kuma ramukan kowanne ya bambanta, akwai irin haƙorin drill bit da ya kamata a sa mishi saboda a huda shi. So kun ga na ɗaura shi a drill vise ɗina sannan kuma already gashi nan har na fara hudawa kamar yadda za ku gani. Wato aikin ƙera keke wasu sun raina keke da suke gani a ido amma kuma ba su san abubuwa da ke cikin shi na matakai da ake bi domin a ƙera shi ba. Dalilin da ya sa nake muku irin bidiyo da bayani din nan saboda akwai mutane da yawa da suke da sha'awa sannan suke so su ga suna koyon abubuwa irin wannan da bayani zai ƙara musu fahimta akan abubuwan da suke gani muna yi. Hakika kowane ɓangare na abin hawa yana buƙatan aiki na musamman kamar yadda kuka gani. Bayan na gama huda wayannan ƙananan yanzu nasa na ƙara faɗinsa sannan zan cire in goge shi na je na auna da ainihin chainstay da za mu yi amfani da shi ɗin bayan na yanka. So kun ga ina amfani da drilling machine ɗina domin in ciro ainihin inda maɗaurin tayan yake, domin sauran hujin da suke jiki na ɗaura ƙananan abubuwa ne su kariya da jack kamar yadda na faɗa muku a baya. So kun ga yadda na gama aikin huhuda shi. Yanzu kuma kai tsaye zan je yin chainstay wato ainihin ƙarfen maɗaukin shi wanda yanzu na yin kenan, domin a jiki ake haɗawa kafin a yi alignment na frame a seta. So bayan na yi makin na ɗauko ƙarfen ainihin bending tool ɗina na ajiye sannan kuma na ɗauko na sa a jiki in na fara auna su. Kar ku manta guda biyu ne sannan duka aikin su a tare na yi, amma a bidiyon nan zan nuna muku matakin da na bi na yi ɗayan ma kuma shi ma haka na yi shi domin dukansu abu ɗaya ne, kawai dai hagu da dama ne bambancin su. So kamar yadda za ku gani kun ga na lankwasa na auna komai yayi daidai, na mai da kayan aiki na sannan na zo na ci gaba da auna tsayin shi, na rage tsayin saboda ya yi tsawo sosai. So kun ga bayan na yanka na ɗauko ainihin drop out da ɗazu na yi sannan na raba su biyu saboda na gefe biyu ne kuma tare ake yin su. Yanzu kun ga wannan kyanta ya shiga cikin nan, zan ɗauko ainihin vise ɗina. Bayan na yi makin ɗinsa zan ɗauko vise ɗina in ajiye sannan in sa in ɗaura ya matse min bakin ta yanda zai ƙara faɗi kuma wannan fitting ɗin ya shiga. Zan nuna muku yadda aikin ya ci gaba a bidiyon mu na gaba.